Sannan ku da zuwa. Yawwa. Ku ne dama yace za ku zo ko? Mu ne. Yawwa to ai ina ji masu katira tana ciki. Mu je. To mu dai mu je. Yawwa. Ai shikenan. Wallahi tallahi. Ai watan hajiya kai la ilaha illallah. Watan mata sai a hankali. Gaskiya. Wallahi tallahi. Ni ba na son mutum bai cika so. Me juna biyu. Me daki na ce wallahi nake ga muku. Juna biyu ne da ita. Na yau kwana maka yau bacci ba. Kamar an tambaye shi. Wallahi tallahi ku shigo. Mu dai na ce mu je ka kai mu. Nan ku shigo wallahi tallahi. Ai yana da kirki bai gidan mu ne. Nan zai wuce na ga miki 100 mun kusa zuwa ne ko kuwa. Sai mun shi ai office din da nisa ga gayi can ga nan ofu ga can office mai can kofa. Can za mu je wallahi tallahi. Ai nake ga muku ɗan taimakon 200 haka 500 ranka daɗe bayan bar mu wallahi tallahi. Yawa ya tambaye shi ne wannan. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum ranka daɗe barka da aiki. Amma alaikum salam to ban surutu yau kuma su aka ka mana. Sannin ke ba. Na kwana. Lafiya lan. Wayannan bakin oga ne yace sun ce a jira nace to su bari kawo su tun da kin ga bai shigo ya kusa shigowa. To yau wasa. A bude musu kofa su shiga? Ya a bude musu kofa kai zaka koya min aiki na ne? Ku zauna ga guri ai bai karaso ba oga. To kai kuma ka kawo su a koma bakin aiki a ci gaba da aiki. Mun to muna magana danki dade muna magana da su ne a hanya. Awu to ku matsa gefe in kun gama hirar sai ku karaso nan ai da ka bar sa a can kuma. Wallahi sakatariya ke ma wallahi wani sa'ilin ni hanji uwa kina mun fada kuma wallahi shi oga ba haka yake mun wallahi tallahi. Oga da ba bai karaso ba oga. Kuma mun riga fa mun yi magana da shi kan ciwon zai. Shine aikin ce mun kun yi magana. Mun yi magana da shi. To shikenan. Ga mota can hanje kan na ana kuma. Dan Allah da dai yafi. Ka cika mata. Ina zuwa. Ƙawata wallahi ina baki labari na je neman aiki. Ke abin nan ayyan sai a hankali wai sai ta ce wai ai sai na je na same shi a gidan shi na ina ne wane na ce gaskiya wallahi. To yanzu baki samu ba? A ina ne kenan aka yi miki hakan kawata? Ke yanzu kin samu wannan daman amma kika yi wasa da daman ki? Ni wallahi shi yasa na zo nan na ga. To ki ga ya mun ni ai aikin nake ne ma me idan ya ce miki ki je ki same shi? Ke haba kawata ke biki san me ba wallahi ba wani abu bane ba wani abu in dai aikin zai samu aikin san yanzu abin da yanzu da lokacin ya zama. Ka dai ka dan rike mutuncin ka ai dai aikin. To in dai kika dakata wannan babu abin da zaki samu kullun a haka zaki ta yawo a titi. Ai dai muna ta faɗa wa Ubangiji ƙawata. To yanzu dan sau ɗaya ya ce miki ki zo me ja zai miki kullun ki zo ki je sau ɗayan mana ki ga me zai miki. Ke wallahi daga haka zai ta cewa in je ni dai ba zan iya ba wallahi. To yanzu dai ke idan in dai buƙatar ki ta biya aikin ya samu me to ai riba abin kenan. Bar gashi na to na zuwa. Wannan shayin naka ya bari. Yalla baka zuwa ran gane ne. Allah kara maka lafiya. Gishirin aikin ne. Sai dai shi fa lafiya lausa. Lafiya lau. Ranka dai bakin ka sun ciwo suna ciki. Na kai su. Suna wajen sakatariya. Okay to ba matsala zan shiga ciki yanzu. Komai dai lafiya. Lafiya lau ranka dai lafiya lau. Dinga kula da aiki kai. Insha Allah ranka. Na san matsalar ka ne kai kullun cikin bukatu kake ne kada yau ma ka ce mun tunda kai in dai aka ga kana wannan batun an san wallahi bata so ka ba wallahi bata so ka ba tana wallahi tallahi yau jiya ma ranka dai so ranka mu tafi asibiti kuma muka rasa abin nan wanda amma kuma Allah ya taimaka da dan abin ta dan sha yaushe akai albashi ne ba an yi albashi ba ka san me iyali mata uku ranka dade Allah ka da lafiya amma dai ce take da ciki zan neme ka yanzu sauri nake in je in ka in hawa sama yanzu a ban ce ba zan neme ka nace ka jira ni to ranka dade za ka ji sako zan kira ka nagode ranka dade yawa ai shi ba dai mu kirki ba sai dai matsalar in dai zai samu abun nan ya abun nan kenan Allah ya taimake ni bari ma wanki masa mota zan yi Oga barka da shigowa yawa sannu barka da zuwa Oga kayi baki shigowa ta amma an fara wannan ki bari in yi maganar da zan yi mana haba da Allah bana son irin wa'annan abubuwan da ke mini da turo sako jiya an kawo takaddun nan a'a gaskiya oga ba su zo ba dai tukunna dai ba su zo ba gaskiya ya zai min haka tun yaushe na bashi takaddun nan ya kawo min bai kawo min ba sa gaskiya dai ban ga sakon nan ba gaskiya sa ba su shigo ba wallahi barka da zuwa oga barka na karbo sakon nan
tun da safe aka bani. Tun jiya in baka sako amma ba za ka kai min ba sai Wallahi odop ne wallahi. Kai san Wallahi amfanin. a yaƙuri yoga. So nake yau in fara amfani da su da safen nan da na shiga office. A yaƙo. Ka san muhimmancin Odop ne. sai da na jaddada. Odop ne a anya. Odop ne. Ba na san irin wannan in na ƙara jin irin haka ranka zai ɓaci ba. Amma laifinki ne ma laifinki ne. Ai jiya da nan fita sai da na ga miki za a kawo takardun nan. Ban gaya miki za a ka takardun ba ki neme shi ba. Kin san shi da shashanci da shiriri ta baya mai da hankali sosai. A yaƙuri yoga. To ki karɓa ki shigan min da shi ki same ni a office. Kuma a kawo min abin karya sai na karya zan ga baki. To za a kawo. Me kika cewa ne naga kina wani ni ba kuma yan mata ne guda biyu sai wani iyayi suke mutane oga da dai zaka gansu suna ina gaston oga sai wani iyayi suke mutane kawai ni ban san da me su gansu ma ni da dai ya fi su ba yan mata kika ce yan mata ne to a shigo da su ba matan aure ba ce su shigo su same ni in ce dai ko ba na ji hayaniyar yara duk ba wai masu aure bane suka zo wajen nan na ji hayaniyar yara kin tabbata yan mata ne ba oga yan mata ne wallahi gansu ba yara dan yu sharaf kawai wai na matan nan kawan nan take Hadiza take kowa akai oga ai ita wannan ai wannan akwai yar mutunci ce yawa Allah nan tana da mutunci wallahi za ki turo min nan bata da Allah ko kuma kowa da kice ta kira ni ta ma kusa sauka yanzu haka an yi auren ta tuntun oga amma shi dai baki kai mun ba ai da na je to ai ban san babu damuwa dai to ake mata Allah sanya alheri kawai to oga an gode hauka ake yana a turo ta ya kace ban san me yake da matan ba yanzu ya ga yan mata ya ce a kawo mai breakfast yanzu kuma wai a turo su jikin sa harawa yake Allah ce ba su shigo ba to za su shigo aka dai anan aka fi kawo ne a shiga in turo ma kadai su ma sun zauna ɗaya na ga so na firirita take kuna ina ne ina ta magana kun zauna sai wani surutu kuke to ogan yana ciki masifa ni fa ba na son masifa fa kin san ni yes oga dama assalamu alaikum okay to shikenan ku samu waje ku zauna okay to ke kuma je ki mana kin tsaya mana ke dare mana a takaddun nan nake dan so in gyara a can je ki zan kira ki in na gama da su kina ganin nayi baki ya haka ne oga fa an jima fa zan bata miki rai fa gaban baki kike mun irin wannan ina miki magana ba fara son irin wannan shashancin banzan naki fa sorry sir bace min da gani mun ko baka ce ba tafiya nan haka dai aka iya ki ja mun kofa kuma kan wanda ya shigo sai na sallama baki na dama wa zai shigo sannun ku yawa sannu yawa ku ne bakin da aka ce sun zo ko mu ne wallahi to sannun ku masha Allah ya hanya alhamdulillah me ke tafa da ku haka na gan ku da wasu zunguran takardu takardu ne neman aiki maka zuyi neman aiki ku yanzu duk girman ku ba ku da aikin yi kuna garin nan yan mata kamar ku a ce ba ku da aiki kai ka san aikin ne yanzu ya zama abin da ya zama shi yasa ni fa jin ku nake kuka ce aiki ya zama ga ayyuka nan burjik a gari ko ina to yanzu mu dai mun zo nan din ne dai kawai to sai dai kuma gaskiya gashi nan kun zo a rashin sa'a ba lokacin daukan ma'aikata bane amma dai to ai ba wai da gani ba ne yanayin aiki aka kun san kowace ma'aikata da nata tsarin ko ba haka ba haka ne amma dai ka taimaka da farko ma ke menene takardun naku me kun so in gani to ga su ranka ya dade yawa masha Allah to na gani amma zancen gaskiya dai ina tunanin sai dai neme ku gaba sakamakon yanzu kun ga ba wai lokaci ne na ɗaukar aiki ba mu da wani space sai dai insha Allah ina sa ran ƙarshen shekara za mu yi wasu sababbin ma'aikata. Kai da a yanzu ranka ya daɗe har sai mun kai ƙarshen shekara mu da muke son abun a kusa. Wallahi muna buƙatar haka ku da kuka zo ma jiya fa nan sun fi mutum 10 suka zo min nan ne. To ai na san ka kai akwai ka da adalci shi yasa ma na zo wajen ka. Gaskiya ni ma na ga alamun haka fa. To ranka ya daɗe ya ake ciki yanzu yaushe za mu jiraye ka.
wannan al'amarin da gaggawa haka kuke da bukatar abin nan. Ai ka san dai da zafi akan bugi dutse. Sai ku zo kuna da bukatun ku kuma ku kuna so a yi muku bukatun ku amma mu in muka zo da nama bukatun ba sai kuke ba sai me zai hana ai taimake ke ni a wallahi ba haka bane ba. To shikenan akwai sharadi idan har na gindaya muku sharaɗin nan idan za ku bi samun aiki ba matsala ba ne ba. To ai da na gaya miki duk ma'aikatan da kika je ka sai an yake cewa. Ina jin sa amma dai ki ji da wai dan kake zo ki bani kunya. Shawara kuke yi ne haka? Ba wani abu muna jin ka. Sai samarin ku ko ba haka bane ai kun fi gana masu dan galallan wando da tsukakken wando. Haka dai mana. Yanzu dan wajen shakata wannan duk ba anan kuke za samari suna kashe muku kuɗi ba idan irin mu muka shigo sai ku ce da tije ne girma da yawa. To ai ku san irin ku ai kai ne kake ganin haka. To ranka ya dade yanzu yaushe zamu jiraye ka. To yanzu abin da za a yi ga wake yanzu ba za ki magana bikin bane ina ta magana ne ni kadai. Ga takarda nan rubuta namba ku a jiki namba waya ku ajiye. To shi kenan. So zan kira ku sai mu haɗu za ku iya zuwa duk inda na kira ku ba matsala zan zo ba matsala ranka ya daɗe me zai hana ma. Kawai dai in kai ƙarshen magana aiki ne kamar kun samu kun gama anan in muka ce. To alhamdulillah. Wallahi har na ji daɗi. Amma duk abin da fa ake bukata kuma za ku yi tunda yanzu rayuwar nan taimake ka ce. Gaskiya ne mun san da haka. Sai ku zo ku same ni da abubuwa da yan suka wakana in yaso sai in sa hannu a takardun ku karshen watan nan ma ku fara aiki ba. To ba matsala ganka ya dade muna godiya. Nan sirri ce fa bana so mu da masu sirri muke harkar in ba sirri al'amarin nan ku dai ja bakin ku shiru aiki ne ko so kai hidima ai ma shine kai ai ma yanzu zamanin nan. So shikenan mun gode ranka. Kun tabbata ba matsala? Ba matsala. Yau to da Allah dan kwalle doguwar rigar nan da a zo. To shikenan ranka ya dade. Kina jin me yake cewa amma ku ce ta shigo Okay to shikenan. Nagode sai na ji. Ni dole ba san iya zuwa ba. To wai ke inda kika daga ta haka zaki ta yawo da takaddun nan a tsakiyar titi ba ta inda zaki samu aiki a yanzu a wannan lokacin. Naga yana rawar jiki. To ke ma yanzu so nake watan nan yace assalamu alaikum. Ranke ai kun fito. Mun fito wallahi. Alhaji na ciki. Yana ciki. Yalla ban na ciki. Yana ciki. Ya an gama komai. Wallahi komai ya ai na ga muku mutumin kirki ne sai dai ba shi matsalar sa. Yana da kirki ba sosai mun gani. Ku tsaya sai dai ba shi fa nake ga muku zancan nan. Billahi allazi la ilaha illa huwa illa bai kan na san shi. In dai a wannan ne ya kaji wuf an rabu da Allah wallahi ta bana gaskiya ka rage su yawa. Mu ne tunda mun samu abin da muke so shi kenan sai an jima. To ya aja to ba dan wani dan abin nan Allah ya hanya. Amin. Baje wasu yan mata sun fita yanzu ba? Na gansu. Shi ma wancan uba kamar su doke na a hanya. Ashe kin gansu? Wallahi na gansu. Gurin mutumin suka zo. Ai daga ganin su da ma na san gurin mutumin suka zo. Kin san da yazo da balbale ne da masifa? Shi ina takardu waye. Saboda kin san yayi obatan. Shi ina takardu waye. Sai ga wancan shi kuma. Shi ma ya zo. Shi ma gashi ya karɓo takardar. Sai Allah ya fitar da ni daga wannan. Sai na ce mai sa an yi baki. Ai da ka zuwa na zaki ce man an yi baki waye. Na san kina ce masa yan mata ne zaki kamo ina kai ki gurin kina ce sa wallahi wasu yan mata ne da cewa fa in kai mai breakfast zai sha ti ai ya kusa ai ina ce mai yan mata to shi da rawar jiki ne kuma kisan me sai na ƙara dora shi akan keken bera na ce sa wallahi ba gansu ba yara ne ma sharaf ta ce min yan bana bakwai sun zo to maza ki shigo min da su ai ya tafi sai dawo wai lande ba mata aure ke ji baya son matsala shi yasa ya ce miki babu matar aure kan mijinta wata nan aka abin nan ya shiga gonar da ba tashi ba bacin an gama ina wannan kawatawa Hadi da take zuwa na gane ta assalamu alaikum assalamu alaikum kuma wannan uban magana ya ciko Hajiya barka. Waye tambaye ka? Da kwana. Barka dai ya kake. Lafiya. Ya yaran. Kalam. Malalla. Wallahi tallahi ya aika. Aika alhamdulillah. Malalla. Wallahi. To sai ka shiga yana ciki. To ina in shiga ko? Yana ciki. Yawa to dan mazo da kake ce na shiga ne ban tambaye ki. Ka shiga yana ciki. Dan sannunku. Yawa sannu. Oga ya fita ne? Kuma ga wani ya yana ciki. Ka shi ma wannan. Ai ku maza ne ku shiga ba ku da matsala da shi. Akwai bakin da suka zo neman sa dazu ne sai sa na ce ya fita ne. Mata ko maza ba mata sun fita ba yanzu wasu yan mata yanzu nan. Aka ne. To su ne sun je sun ganshi sun gama magana da shi. A gaban ku aka yi. Ba to ko kuma me naka? A'a
kawai tambaya ne. Na shigar da su ofis ɗin yanzu sun fito sun gama tattauna na so yake mu faɗa masa me suka yi da shi. Sai ka ce bai san komai ba ya fa san halin uban gidan nasa. Shiga ka tambaye shi kuma me aka yi. Amma kun san 'yan matan nan fa kai maganan ma ba fita take yi ba dan Allah dan Annabi ka zo ka takura mana da wasu 'yan mata ko kai ma irin halayyar ta sa ka koma. To me kike so na faɗa? Kaga ba mu takardun ka tafi dan Allah suna ina ne takardun mi ko min su ka tafi. To ga sun. To shikenan sai an jima nagode. Mata gaida Aisha. Sai an jima. To sai an jima. Zo nan dan Allah zo. Yo ga nan. Zaka da Allah je ka karɓo ebo min yara a makaranta an jima kaji. Makarantar da nake nan fa bakin hanya fa ga ta nan da ka. To ya kudin motan. Gashi zan baka gashi an shi shikenan. Adda alheri a ciki. Duka ka rike. To shi yanzu a nasa tunanin har akwai wata mace mai mutunci da za ta zo gurin shi? Kariya ce ta cije ni da zan kai mai kawata. Ai kar ki sake ki kawo masa wata wacce na ce mai ta yi aure ma already ciki ne da ita. Gwara da kika gaya masa haka. Ya dawo. Bara mu ta shi ko ta uban surutu in ya shiga ma ba mu san me zai ce mai ba. Ta kare musu. Bawan Allah nan Allah ya samu duniyar sai ya kita da tsince ba ko ni na samu hauka ake abin nan in shiga nan ita masu zancen nan kai wata mutane nan fa san da ya gama ka karba ya karba rabansa tukunna in madar sadaka yayi sadaka amma zaki jikin kajin sun suna muka zana idan kuma sa sada bawan Allah la taimake. Assalamu alaikum.